ne shi sayan wannan fili a wajen waɗansu waɗanda aka ba shi bai ma sani ba. To saboda haka su kuma 'yan kasuwa da suke haya a wannan guri ga kayan su an riga an rushe, ga filin idi ba ma na gwamnati bane na hukumar na masarautar Kano ne. Masarautar Kano su suka rubuto min yana gwamna suna cewa ana suna so a ba su dama maimakon 'yan kwaya da kwace-kwace da ake a wajen fili, wannan fili ana amfani da shi sau biyu kawai a shekara, da sallah karfa da sallah babba. Kuma ka duba Ka'aba ma ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara 25 duk wannan gine-gine da suka yi tafi da riba su maiwa da masarauta abin da ake kira BOT. Muka yi don musu haka, yanzu an gina wannan fiye da kantuna 10,000 ne an riga an gina su an gama ana habacci. Muka zo muka yi babban gada a wannan wuri saboda bosu. To yanzu haka duk wannan an je an rushe, ba notice ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval, waɗanda suke haya an sace musu kayayyakinsu. Za mu ce za mu tura muku bidiyo din, za mu gani yadda abubuwan suke faruwa. To waɗannan abubuwan sun fi mu gaya shugaban ƙasa. Yanzu ina aka tsaya ke abin da aka tsaya, mutane suna nan yan wato human rights waɗansu kai ƙara, waɗansu ma suna nan suna kai ƙara. Akwai wanda ma ce sai an biya shi biliyan 10 wanda aka rushe wa daula shaka. kuma shi gidansa na wannan daula har yanzu yana nan a rushe su an bashi kenan bai rushe ba. Kana ganin ba zai fice kwaɗi sulhu ba kai da kanku saboda talaka Kano ya samu sauki? Talaka kwana ai konkusu ne, mu mun gina Kano ai. Kano ko ba da tsaro da muka yi a Kano babu jihar da tafi Kano tsaro. Kai ka sani mun yi amfani da na'urori wajen ba da tsaro a jihar Kano, kuma babu wanda ya fi gwamnatin dawo da habar ciniki a jihar Kano, domin mun yi manya-manyan wato kasuwanni waɗanda yake matasa sun samu aiki ne. ma zuwan gwamnan Kano ne zan ɗiga ta ciniki. Wani kira ga mutanen Kano da musu kwanci da hankali An su kwanu su yi haƙuri amma su tafi kotu, amma kan ma ka yadda da yanzu akwai tashi hankali a Kano ko? Kowa ya shaida. Kuma kantunan nan ba na gandoji ko ɗaya ko na ɗan gandoji ko ɗaya babu. Mun gode. Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu, amma dai tsinuwa da ake wannan